kina a raina ke zana baiwa ƙauna hobi ke na zaɓa ke ce cikon mara raina. Abinda ke raina da kin yi bincike ƙauna ne wa'yansu kan ce kuma yaudarar maso daidai ne. Ba zan amince ba zan gudu a so ba, yawa ne tun da ƙauna bata zama abin gudu ba. Shi ne na riga na karɓa. Banya da ƙauna ba a san ki ne kwaban ta ba cikin tina nazari akan ki ne na saba. Ba zan butulce ba dan san ki zuciya ta karɓa. Banya da ƙauna ba kan alƙawar cika wa shi ne ce farin ciki na fari ke na zaba ba na gudun dime yi mun gori. Yau da gobe na sanya so yana tasiri, farin ciki na haduwa da ke aso daidai ne daidai ne. Faɗin kalaman bakin ki zuciya ta amsa. Yau da gobe soyayyar mini da ke ta kosa. Yawan tunani haɗuwar mini da ke na hadisa. Ba tunawa rabuwa a so ashe yawa ne. Ke na ba so na yi bincike da kyawun tarbiya. Za mu moru ‘ya'yanmu za mu saba kan hanya. Zan kwatanta a zaman bikin ga yau na shirya na amince rabuwa da ke aso cuta ne. Na faɗi cuta ne rabuwa da ke